Kai. Zo nan. Zo mana. Barka. A wannan. Ya aka yi? Zo nan. Yaya? Ya da cakume ne haka? Kalli rana. In kalle da. Ba manya a gidanku? Me ya faru? Baka da kunya? Me ya faru? Me na ma ya kana rike mun kwala? Ya ba zan shaƙe ka ba. Ka shake ni lafiya ka sake ni. Saboda tsabagen rashin kunya ba manya a gidanku da cin zali irin naku. Ka zo ka wuce ka taka min inuwa kuma ba za ka ban hakuri ba? Haka ma inuwa mutum ne? Ya za ka taka ita inuwa ba mutum ba ce? Ka duba ko rana babu za ka ci ina inuwa anan. Kai saurare ni ka ji Ina inuwa anan. Da aka jin gama inuwa ta duk inda nake inuwa ta tana bina. Dan haka ba zai yi ka taka min inuwa ga sai kuka take. Ni ka sake ni baka da hujjar rike ni. Kai baka da hujjar rike ni ka sake ni. Kai in ban gwara ma kai ba Allah ya dina. Ya za ka taka min inuwa? Na ce ma inuwa mutum ce? Ba mutum bace duk inda ne tana tare da ni. Akwai dan amana ma irin inuwa. Ka sake ni ka sake ni. Kai ya za ka rike ni ko rana babu? Kai da aka dinga ma duk duniya ban da dan amana sama da inuwa. Billahi la ilaha illa huwa tunda ka takan inuwa in ma ka bata hakuri ko in raga da kai anan wajen. Shiga uku. To tai kuka mu ji. Kallo na ma kake? Kallon fuska. Kake so ma. Kallo na kake? Kake so ma. Ka dena shake ni. Da ya ka saurare ni kallo na ma kake? Ya kake so ma. Ka biya kuɗi kake kallo na? Ni kake kallo mun fuska iri ka takan inuwa ga kallo? Kai Ali Nuhu ne? Kai billahi la sama da kai in buga gwada ma kai wallahi sai wannan baka da hujjar shake kai dan ga ma kai billahi la ilaha illa huwa ni zaka taka wa inuwa kab garin na akwai ne rena man kali da kai ni zaka taka wa inuwa nace ma inuwa mutum ne inuwa mutum kai na taka to kuma ka taka min inuwa ni kuma ko ka bata guri da shi sai kuka take ni ka sake ni baka da hujjar rike ni kai rarrashe ta ni zaka taka inuwa amma fa ka ci kai kokolwa na ci kai barka in ga ma wallahi fata da kai billahi baka da hujjar shake ni ka sake ni zan wuce kai ka biya ni taka min inuwa da kai wannan fa damuwan babu ce kamar damuwan babu ce ko kai kaman ka gane ka ce kai to da yobe daɗi na da yan garin nan akwai fuskanta ga yobe ga akwai fuskanta kai ba yawa Allah ya ma albarka daidai ne ka kula da inuwarka ka ta tafi yawo ka kula da kai tun wuri ya kasa ganewa to ya mala ta ka inuwa babu ce take duka na up and down billahi ladi ta ji ana mun dan kira rabon da in ci kaza tun 2004 aljuna diye yana saboda tsabagen talauci kai wannan yaro da kai ka sha mun da umma ka sha mun da umma kai Salamu alaikum